Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya na barkanku da warhaka, ina fatan kuna lafiya kamar yadda muke lafiya kalau. To ku huta masoya insha Allah. A yau zan nuna muku wani application ta yadda zaka samu kuɗi a social media kamar wannan Google Play da sauransu. Idan ka shiga Google Play gashi zai nuna maka haka. Google Play wala. In kamar kana son ka buɗe channel ne ko kuma kana son ka yi wani aiki a Google, ga yadda za ka yi. Sai ka shiga a kundin wayarka ko kuma kundin plus ɗinka sai ka rubuta abin da kake so. Yanzu kamar alal misali idan ni na so zan yi wani abu a channel kita mai suna Ɗanbaro TV, ina so zan yi aiki a cikin shi, sai rubuta kamar haka. Ɗanbaro TV, masha Allah. Sai mu jira ya yi research. In kana so ya yi research kenan sai ka jira kana sai ka ga me zai nuno maka. Abin da ya nuno maka sai ka fahimta. Sai ina muku fatan alkhairi, fatan dai za ku fahimta. Sannan kuma yana da kyau a ce mutum ka mallaki account ɗinka yadda za ka riƙa abubuwanka da sauransu. Za ka ga waɗansu suna aiki da YouTube amma ba sa da account, ba sa da register, ba sa da komai. Yana da kyau a ce mutum idan har kana aiki da yanar gizo ya kasance kana da register, kana da komai naka complete yadda ba sai ka samu wata matsala ba da sauransu. Waɗansu YouTube ɗinsu zai samu karɓuwa ba su san ta yadda ake yi ba, kuma ba su san yadda ake yi a yi register ba. Duk yadda ke register wannan shine duk yadda suke register. Yadda za ka shiga ka yi register. Library. Na so zan yi register, zan shiga a nan. Ina ya kamata in shiga? Add, ana nufin gwadi kenan. Aina yadda za ka shiga add. Idan kuma kana son ka fita, a nan ne za ka fita. Ka fita kenan. Insha Allah yau ma na zo muku da yadda za ka yi ka samu kuɗi a YouTube channel wato mai suna YouTube. Yadda za ka ci amfanin YouTube kuma za ka samu kuɗi, maƙudan kuɗi a YouTube insha Allah. YouTube idan ka buɗe channel taka wato ana buƙatar ne ka yi register. Idan ka register a cikin YouTube, ana san da ake yi register, ana san su san yadda ake yi ba a register, sannan kuma su san menene register ba a cikin YouTube ko? To masha Allah. Idan har ba ka san yadda ake yi a register ba a cikin YouTube, yana da kyau a ce ka tambaya don ka san yadda ake yi a register. Idan wannan shine zuwa karanka na farko a channel ɗin mai suna Ɗanbaro TV, to muna da buƙatar ka danna mana subscribe sannan kuma ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da kai da zarar mun ɗaura sababbin bidiyo kamar insha Allah. Wannan shine abin da zan nuna muku wato wanda ake kira register na YouTube. Kamar wannan idan ka shiga a YouTube kana buƙatar ka buɗe YouTube. Muna so za ka mallaki Play Store. Idan ka mallaki Play Store, ana so ka mallaki wannan shine ake kira Play Store. Sannan kuma ana son ka mallaki Google Chrome. Gashi kamar haka. Idan ka mallaki Google Chrome, ana so kuma ka mallaki Gmail, Booking.com, Gmail gata. Idan ka mallaki Gmail har kuma ana son ka mallaki Google Go. Wannan Google shi ma ana son ka yi amfani shi. Don kawai shi zai baka yadda 2 hours ɗinka da sauransu. Amma abu na farko da nake kiran ku ƴan uwa idan aka buɗe YouTube to ya kasance an yi register. Domin register a YouTube tana da amfani. Duk YouTube kin da baya da register ba ka san kwanta account ɗinka ba, sannan ba account ɗinka ba, to akwai problem. Idan kuma kana so mu buɗe maka, mu maka register, muna aiki muna buɗe maka sannan kuma kai mana comment da number ka sannan kuma da sunanka. Insha Allah za mu magana da kai ta WhatsApp kuma mu buɗe maka. Ina godiya sosai sosai. Naku har kullum wato Yakuba Gwaska, ku huta masoya na, ina alfahari da ku kamar da kuke alfahari da ku. Sai dai ina roƙon ku alfarma guda, ku bi ma Ɗanbaro TV ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Insha Allah zan kawo muku wani application mai suna Bemoji. Na san gashi dai kuna gani ba ku san menene amfanin Bemoji ba, amma insha Allah nan da kwana biyu Allah da zan yi bidiyo akan Bemoji. Shi ma dai application ne da yake ana samun kuɗi cikin shi, maƙudan kuɗi, amma ba lalle bane kowa ya san da kan sirri ne. Insha Allah wannan kamfani daga kamfanin Alibaba.com. Ku huta masoya na, yanda na ku kullum.